Assalamu alaikum. Malam, ina zuwa haka kake ta sauri? Baka san yau ɗaya ga watan August ba, za mu fita zanga-zanga ku an ba ku miliyan 16 kullum ke a akawun duk kun yi ruwa kun yi tsaki don kada mai ta zanga-zanga. To Allah ya kawo ranar da za mu yi mun nemo mai kan mu yanci mu a matsayin matasan arewa. Zanga-zanga kuma? Zanga-zanga na Malam, zanga-zanga kuma? Zanga-zanga na nawa insha Allah za mu je mu nemo wa kan mu yanci mu a matsayin mu na matasa. Da dai kun kyale wannan al'amari saboda babu wani alkhairi cikin shi. A'a, ku dai tun da an nanka mun kuɗi a akawun ku ja bakin ku shiru ya mun kwato wa kan yanci. Dama da ku da shugabanni kun zo kun haɗe kai dole talaka ya samu matsala saboda haka yasa ne to da katon buhuna ka san ni zanga-zangar kala biyu ce akwai zanga-zanga to ni zanga-zanga na fita ka fahimce ni wanda ya dan rufe shagon shi inda akwai shinkafa